Alhaji Bello Kigan, dami-dami ne ƙalubalen siyasa a jihar Sokoto domin dawo da kimarta da martabarta da ba da 'yanci ga kowa. Abin da ƙalubalen siyasa jihar Sokoto, al'umma za ta karɓa mako. Kamar yaya? Duk wanda a ɗan siyasa in bai faɗa maka ba ɗan siyasa na ba. Abin da ƙalubale ne. Duk wani makircin siyasa da wani abu da ni wallahi al'umma yau in babu jihar Sokoto wallahi jihar siyasa wallahi za ta ce lahiya lau. Masu kallo a daidai wannan lokaci assalamu alaikum barkanmu da yau barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin kowa ya ɗibo da zafi bakinsa. Shirin da yake zo muku a wannan kafa ta gidan rediyon garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, shirin da kuke kallo kuma daga wannan saha tamu ta manhajar Facebook, YouTube da sauran manhajoji. Wannan shirin da kowa ɗibo da zafi bakinsa shiri ne da aka ware musamman domin baiwa 'yan siyasa damar shigowa a raraka batutuwan siyasa tare da su a kuma yi wato bita irin ta biyar diddigin mi ya je ya dawo a cikin sahar ta siyasa. A cikin wannan shirin a yau da yarda Allah muna tare da bakunci wanda ba bako bane a cikin wannan shirin kuma ɗaya daga cikin 'ya'ya na siyasa a jihar Sokoto, shugaban jam'iyyar ADC a jihar Sokoto, Honorable Bello Isyaku Kigan. Honorable barka da shigowa. Assalamu alaikum barka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai abubuwa da dama Honorable da suka yi ta tasowa a siyasance. Kafin mu shiga cikin su ka'in da na'in, bari in ce mu yi bitar gwamnatin jihar Sokoto da kuke wato kurwa da adawa a kanta. Idan muka azata a ma'auni daga farawar gwamnatin zuwa yanzu, mu yi bita mi za ku iya cewa dangane da wannan? To, abin da za mu ce gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu don kowa abin da shika dibi irin wadda sun kaɓaɓɓaku lokacin da ana kamfen ko so dai in fara salamu alaikum salatu wassalamu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama komi za ka fara da kiran rasulullahi kuma ka fara addu'a. Na faɗa kawai saboda abin na cikin abin ga yake yana cikin kana tusushi shi yasa ban tsaya ko ni salamu alaikum jama'a jihar Sokoto. Kamar wadda ya faɗa muku sunana Alhaji Bello Isyaku Kigan, shugaban jam'iyyar ADC jihar Sokoto. To gaskiya in ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dan in kwalliya ta biya kuɗin sabulu da 'yan adawa ga irin kuɗaɗen da aka ba gwamnati da yanzu wallahi babu magana abin nan. Na farko abin ga nake so in jawo hankalin mutane lokacin da suna campaign shi Amadu ya hito ya ga mai girma gwamna ya hito yana gaya mu mutane don a zaɓe shi ya rince da Allah in kwabon jihar Sokoto na karewa ga tsaro wallahi sai ya samu tsaro. Yadda kuma ya nuna mutane ai tsaro ga hannun gwamna shike, gwamna kai ya ce bai iya tsaro ko bai yi mi. An ka samu kuma wasu irin deputy gwamna da Aminu Boza duk sun ka hito suna maganganu suna nuna cewa gwamnati ta kasa, su ga inda 'yan adawa ga 'yan hoshi suke sun san inda suke sun san 'yan kai su ga za su kai ga wannan shi Aminu wanga mai girma deputy gwamna har da blueprint gare shi na duk an adawa ya gwada ga inda suke ga yami ga mutanen su da an ka doka, amma da Allah ya tashi nuna musu abin su ya ba su mulki ga hannun su. Yau mai girma gwamna shi ya hito inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sun kasa. Mun jiya kun kasa. Shin wace rawa ta kan yi wadda Sokoto ka gane cewa lalle ka kasa? Yanzu shi yace ya kasa kun ka shi yace to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sun kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un honorable na nufin kasawa ce. Shi yace wallahi sun kasa. Sun kasa saboda haka addu'a suka bukata a yi kuma. Ina misali ya faɗi. Yana nan ayi in kamo ma zan yi matsayi da abin da in kamo ma. Kuma kowa ya sani Sokoto abin da yace sun kasa. Yace sun kasa. Kuma wanga harkar tsaro sai dai a koma goma Allah a kama mai mun ji ka kasa. Ai da ma mun sun da kai haka tun da ka kushe ka nuna cewa kwacce sai ya iya to wuri aka bashi. Yanzu ka nuna baka iya ka kasa. Ya hito yace to yana roƙo do Allah a yi addu'a mun ji za mu yi addu'a ko mina sai da addu'a. Shin wace rawa ta yayi? Ai gwamnati da gabata shi mai girma gwamna Aminu Waziri Tambol kowa ya ga irin abubuwan da aka yi irin masun da aka caka mai na adawa da irin abubuwan da aka yi mai, amma duk da haka ne hankuri yayi shina yin bakin iya kokari ne, amma kun ce ba ku kun ce yan jihar Sokoto ko ban tana kariya ku sai gashi kun kasa, sai gashi wai deputy gwamna
ya hito na cewa wai ko lokacin mai girma gwamna wai abin da suka cewa wannan abu da suka yi sun san gaskiya na yi ɗaya da suka yi ka ji wata magana wani abu kenan wai na cewa wai harkar tsaro wata na gwamnati ya gwamnati ta kasa ko sannan yi na suka yi don a zaɓe su to da Allah ke karimu rahimu sai zaɓe su to yau gashi duk harkar tsaron ga an duk ta jigulgule ta yi mi an dawo wai kuma mai girman kawai wai ka a siyasantar da wannan abu a tsaya a yi mi tun harko su kenan ku yanzu da kuka wakurwa kan harkar tsaron kenan kuma don a zaɓe ku ne ba da harkar tsaron ai mai girma ai Aminu Waziri lokacin da ya mi abin da yake cewa a ba adawa harkar gaba ta siyasa bacci a zo a zauna ai mi amma abin sun nuna wallahi ƙarya na ai komi na ga gwamna to ku yanzu baka ganin kila a aji adawa a bangaren tsaro ku shigo kuma duk gaba ɗaya a tallafi jihar Sokoto a ceto al'umma daga wannan ai dole na ai don shi na mun ai kwacce ya iya wuri aka bashi ai dan ai billahi lazi da tun wanda hudi ya ce ya kasa ni sujada ni gode ma Allah saboda kwacce ya iya wuri aka bashi kuma kai duk harka ta ubangiji kace kai gaba daga kace nuna wai kai rantsuwa kana cewa billahi lazi in kaza na yi sai kai ni ai ba kai ai Allah kai ai duk abin da kake zuwa ka hanka yi ka rinka sa Allah gaba kamar rantsuwa kana cewa wallahi sai kai kaza Allah haka sa gaba in Allah ya so zan yi kaza sannan ina so in jawo hankalin jihar Sokoto harkar tsaro harkar ilimi harkar abin lahiya wallahi duk an samu zero za a cewa wato ba harkar tsaro ɗaya ce kuka ganin akwai koma baya ba ni gaya ma har da harkar ilimi da harkar asibiti yanzu asibiti in ka zo ta wace huska misali za a iya cewa harkar ilimi ta taɓarɓare a jihar Sokoto bayan misali gwamnatin nan ko da ta hau ana magana cewa ɗalibai daga jami'o'i na bin gwamnatin jihar Sokoto wasu kuɗaɗe da ake biya ma ɗalibai su kansu ɗaliban da suka kammala secondary school akwai bashi da waɗanda ma ba a biya musu kuɗin WAEC da NECO ba da sauransu wannan gwamnati har yanzu ba a shaida irin wannan ba me zaka ce to abin da yasa baka shaida ran ba gehen nan hake ba mu da ka gani mu da addan yare da ka zo a makaranta da wasu abubuwa duk abin da ake cikin harkar ilimi wallahi ta barbare jihar Sokoto kuma abin da shi mai girma gwamna kai shi inda ana gabas na shi na ba ko yamma shi kai ba kudu ya kai ina son ha gani ga duk harka ya kamata ga ilimi ga duk harka ta ilimi wanda in ka zo ka isko sa waɗanda adda ilimin nan gaba haka in kana son kai achievement din rayuwarka ba ka ce wai kai a'a duk abin ta kuma yi za kai ba duk abu yanzu akwai lokacin Saudiya na abin ga naman ga na kihi naman ga na kaji aka kawo da America naman ga wanda aka na kwali ana kawo Saudiya malamai sun kai sun kace ma Saudi gwamnatin Saudiya ba su yadda kahirai na yanka ana kawo ana ni sai ta bi ta harkar ilimi ta walwale wannan abu ta ɗauki ɗiyan talakawa ga ɗiyan malaman ga ta kai su can sun ha koyo da ake wannan naman sun ka dawo Saudiya kahin su dawo Saudiya ta buɗe katon kamfani wannan abu yaran ana yaya sun ka to an ka buɗe wannan kamfani sai Saudiya ta fara producing ɗin wannan naman na kaji sai ya zama cewa ga na Saudiya ga na America in ka ga dama ka sayi na America in ka ga dama ka sayi da Saudiya ba a ce ma America su kwashe da kansu sun haga yanzu an dawo na Saudiya sun kwashe kayan su sun ka sai sama Saudiya kamfanin ka yarda ta mallakin kwani kaga sun bi hanyar ilimi sun samu an dangane yanzu harka ilimi wannan misalin da mika ka so abinda nake so in yi da shi matsayi ne na mai girma gwamna ya kamata in zashe yin wani abu kamar ba haka ɗin zai tuwa ce shi da kai na ya kashe kaza ko kuma ya harka ilimi an yi ne masu ilimi aka biɗa su zauna mina na ake cikin hanka ilimi su faɗa mai su sa gaba ya sa su gaba so kake yi ka ce ko da an kashe kuɗi a harkar ilimi a idon makarwa kenan to a idon makarwa tun da waɗanda aka koda yana kashe dimbin buga ana kashewa ba akan baza na akai ana sara ya kamata ga komai ana sara ana ribin bakin gatari yanzu asibiti yanzu ba inda ma a dangan asibiti ana ce ana kashe ko ana asibiti komai ba a yi wallahi akwai asibitin da ni zo inda na tuma da tab zan gwada ma wallahi ta wani local government wallahi kaji a ciki fashion waje aka aje su jihar Sokoto ina ga ma ga kaji wadan a ciki wallahi na kiwon mara lahiya saboda asibiti duk in ka ga da abin ganta ya dauki abin gane ka suna da ɗanta ya hoshe shi an kai mi sai a tonan waje ana yi yanzu kwanakin da an ka taho da asibiti da me aka ce mata asibitin biya private hospital wallahi babu gado
babu gado in za ka samu gado mara lafiya akan wannan aduwa da aka da to babu gado. Shin gwamnatin jihar Sokoto shin mutane ta mulki ko a'a wai abin ga gari amma honorable ku ba ku ga wani abu na a zo a gani ba ga gwamnatin ga zuwa yanzu a ce gwamnati ta shekara kusan da biyu a ce babu wani abu da za ku ce a kusan barka Sokoto jihar Sokoto hakewa wato abin da kawo waɗanda matsaloli shine mu muna gani in ka ce jihar Sokoto muna gani mai girma gwamna yana kaddamar da ayyuka da miliyoyi da ba to ba ku yaba ba a ran da ba to Allah ka ban magana shin wai ana son mutum ya kawo kana gwamna ka kawo futuristic abu wanda a fitu wanda a ya zama cewa in wani da yanzu alal misali bar Imam Musani yanzu asibitin gada mai girma gwamna yayi Aminu Waziri idan su aka ci gaba kuma a zaman cewa a samu kudaden shiga sai shi mai girma gwamna ta gyara ta a dau mutane yan Sokoto aiki sannan a samu kuɗin shiga amma bai haka ba shi magana shi abinda shi ana gabas shi na yamma ko ba gane ba sai ya zama cewa an tayi an isko ran da abawul an ce an kashe yanzu abinda ana ce mu jihar Sokoto shi sa gani Alhaji ne da Abuja jirgin sha ɗaya ne shigo Aero in na shi ɗaya ƙarfe ɗai wallahi ko cikin jirgin in ka ji dumuman da mutane kai ai Sokoto zamuna mai garin abin gani wai Badamasi abin da kusa ne wai Badamasi biliyan emission Badamasi aka ce ko wai mai kashe biliyan zamuna garin mai kashe biliyan ko a ce abin ga Lukumanu me za ku mai kuɗi suna cikin abin ga ina jin wasu mata na NYSC suna faɗin ga magana jin kai kamar in yanka musu mali Sokoto aka wanga abu saboda kishin gwamna ina ana ce ma Lukumanu wai laƙume an laƙume kaza yanzu cikin TikTok ganin zakai mutum sai ka to ya isko gida cewa ga aiki ya laƙume biliyan 4 da kaza ko ga wani ya taho da aiki na riga wannan aiki ya laƙume ya ci biliyan kaza da wani kaza yanzu akwai TikTok da ni gani wani mata na guda 4 suna da ciki ya to ya tsaye ya ce waɗanga mata nawa aikin garni ya laƙume biliyan 4 da wani kadi ba waɗanga abubuwa ko kan in kana ɗan Sokoto dole ka yi wannan ayyukan ba abin ayaba ba ne abin ayaba a to shi kenan to ayaba yana kokari ne yayi gwamnati ta bayyane to gwamnati ta bayyane ya kamata abu wato hankali ko da ba ido ka ɗauka ba san abin da kai ka ima abinda annan hankali ka ima wasu abubuwa ya kamata in za ka gwamna kahin kai gwamna ni abin da gani in za ka gwamna cewa da yayi ya to yana cewa shi ba kauye to kauyancin na shine ya gwada mu in Sokoto don inda za ka gwamna kahin kai gwamna ka taho da abin ganka blueprint naka na ga abubuwan da ka tsara za ka yi haka gwamnati a daidai yau Sokoto ina kira gare ku duk wanda zai muku gwamna wallahi ka koma zaɓe ne sai ya taho muku da blueprint na shiga abubuwan zai yi ba to ce muku wai shi ba kauye na ba ya rance da Allah mu dawo mu kalli wani bangare na siyasa a jihar wato da ma ƙasa gabaki ɗaya a iya cewa wani abu da ya ja hankalin jama'a a siyasance shine rikicin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta sami kanta a ciki wanda kusan a iya cewa bayan gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa yanzu haka sai da an kai gaba hamata iska da korar wasu 'ya'yan jam'iyya kuma ana ganin cewa ita jam'iyyar karan kanta 'ya'yanta su ne babban tagomashin jam'iyyar taku ta ADC menene ra'ayinku da abiyar da kuke kallon abubuwan to abu ne wanda yake ita jam'iyya already idan ta yi ƙarhi ko kuma a ce kagga tana waɗanga abubuwa ɗayan biyu ne ko dai ta mutu ko ta rayu sannan sakandili waɗanga abubuwa da suka tahowa ba mamaki za mu yi ba saboda na farko dai gwamnati ta nuna kasawarta har ta jin tsoron jam'iyyar ita PDP din kumbacin jam'iyyar PDP gaskiya ga hasashe shi mai girma shugaban ƙasa yana son ya yi one party system na one party system yake bukatar shi nami ya zama bai ɗaya kenan bai ɗaya ya zama to ya kashe kowace jam'iyyu tun da yanzu kana ganin gwamna zai yi a demokradiyya to shi ne yake son yayi ai tun da yanzu kana ganin gwamna ba ga ko ba kuna to ai don shi na man ka hidda ADC din ai sabiyar ta da kajin nan inda sabuwar ta hito tun da yanzu abin da ka gani abin ga wani daga cikin gwamnati masu kusa cikin gwamnati ta hito yace duk gwamnati zai koma za su bashi biliyan 250 in sanata zai koma za a bashi biliyan guda House of Rep in zai koma APC naira miliyan 200 aka bashi wai biliyan 500 shi aka ce su aka bashi to kaga waɗanga abubuwa abinda kenan aka so da ƙari daji sannan duk waɗanga abubuwa ba su kada mana hankali ba su ta sama da hankali me yasa abinda yasa ba su ta sama da hankali ai dadin yuka baya ka daga bandoki ina son ka san da wani abu guda Buhari wato ba da ku aka yi Buhari lokacin da ya ci abin ga gwamna biyu gare shi da gwamnan Kano sai na kila Zamfara
su kenan na gare shi Abdulaziz Yaro da Malam Wanga shekarau su na gare shi lokacin da ya kata Jonathan. Saboda haka jam'iyyun adawa tun da lokacin har da Sokoto ta mara mishi baya da sauran jam'iyyu waɗannan gwamnoni ai Sokoto babu gwamna da lokacin ba gwamna ai abin gana ba ai rikida ya koma waɗanda dai an gare shi sannan abinda abba ka sani ba ga zaɓe wallahi zaɓe da kan ana cewa mace mai jiki ba wallahi zaɓe bana abinda gwamnoni ka gani wai ba almost tunda sun tara kuɗi za su ci zaɓe kuma wallahi ba san ba haka bane. Yaya abin yake? Wallahi ina gaya ma ga magana 2027 sarari ta mai kare gudun doki ka ji ta ga baki na gare ku ko gare su ga kowa wallahi don bayyana muna hito abinda ne ka son ka sani yanzu ni ka ganin mun yi zaɓe lokacin Jonathan mun kai zaɓe mun ka to garin mu mata muka ba akwai macin da ni gare na ɗauki 10,000 ne ba ta 15,000 ina ba su a lokacin muna Jonathan mun ka zo muna ba mata kuɗi amma wallahi kuɗi muka ba su sai sun ɗago su zaɓe Buhari muna kallo su gama da kuɗin da muka ba su dunkule sun dawo an sa mu yi sai su sa cikin akwati kai in gaya ma da an kai zaɓen nan an ka tashi abinda an ka ɗebe cikin kuɗin runhon nan naira 500,000 kuma yan jami'an zaɓe sun ka ce wala ba za mu ba malaman zaɓe ba mu mun ka ce sun ka ce za mu ba ku kun ka ba mu cikin akwatin ka ba suwa saboda haka ba mu ba kowa kuɗi 500,000 haka sun ka abin su kuma ana lisawa an ka ce Buhari ci an kai mana wasa an kai mana wanka da kwata saboda haka ina son ku sani yau kowa ya san abin duk da jariri wala ya san abin da ake ci wannan kamar kana son ka bayyana dan razanin ka cewa gwamnoni har yanzu ko guda ba a ga wanda ya ce ya shigo jam'iyyar ku ta ADC ba kenan ai in hada ma ina ba ta kira wallahi ko jizi suka tahowa wallahi yanzu nan da an fara kawai garin siyasa mutum ba don sai an yi mi ba wallahi sai ya yi kamun kafa ma da mi zai shigo a ADC ba haka ɗaya zaka tawa wai kana ganin gwamna ba haka ɗaya baka ita kamar irin dawai ai wallahi ko iya allo ko iya karatu ne shi wanki wallahi shi na su gwamnati dai wasu da yawan su sun bayyana cewa a lamarin tahiyar shugaba Tinubu ba gudu ba ja da baya wannan bai razana ko ba bai razana ba wallahi yanzu ma abin kana ganin kuna iya kai gaci babu tagomashin waɗannan gwamnonin a jihohinsu ai yanzu mu abin da ya sa kaga muna jin daɗi muna ƙara gode ma Allah zaɓen ga da aka son a game da gwamnoni da shugaban ƙasa Allah ka sa tabbata haka nan saboda yan aka tashi talaka hoshi in ya tashi ka san guguwa ta wallahi bugu guda za a yi da ana ta kai ba a ta hulla'i da gwamnan da shi ka san dai da ka ba talaka kace mai da ka to kace zaben tunun bana shi magana wai ka ya tsaya ma ya diba wallahi ba ta so ba bai ko tsaya a hissa mai tunbu gaba ɗaya zai zo ta ADC saboda haka wallahi garin muna fata ne to saboda abin da kenan honorable kowa ya san irin yadda aka watan da dukiya da naira a lokutan zaɓe ko kuma ana ganin kamar baku da irin wannan kumari na kasashen kuɗi in aka kwatanta da gwamnatocin da ke ci kana ganin kuɗi ba za su yi tasiri ba a zaɓen da zai zo suna tasiri ga jami'an zaɓe don wallahi jami'an zaɓe sun samu kuɗi ina faɗa ma magana da kajiya wallahi dan zaɓe in ka bashi 100,000 ya san in bai zaɓen ra'ayi ne ya dawo ba ka zayi wallahi ji cikin akwati sai da jami'an zaɓe su ci ina ga ma magana an yi shi ni ga niki an yi shi na faɗa ma kuɗi muka basuwa ka ji ma lokacin ma Buhari bai ko kai ga wanga hitina ba balle yanzu wanga lokaci da ake ciki wanda yake wato kun yi ba da kuɗin da lokaci shi ne ga ma gwamnoni da suka tara kuɗi suna ganin kuɗi za su wallahi sarari ta mai ƙara gudun doki mai ƙara gudun doki kai kana dibin cewa dokin kana rami wallahi ko da aka ahumuwa ko lamba 2 bai kai wallahi na talaka ya kai lamba 10 saboda haka magana ga tara kuɗi ka tara kuɗin ka daban za ka yi ni a amsa wallahi kun ba zaben ka menene babban kalubalen siyasa a jihar Sokoto abinda kalubalen siyasa jihar Sokoto al'umma ga takardawa muku kamar yaya duk wanda a dan siyasa an bai faɗa maka ba dan siyasa na ba abinda a kalubale ne duk wani makircin siyasa da wani abu da mi wallahi aluna yau in babu jihar Sokoto wallahi jihar siyasa wallahi za ta ta lahiya lau ina ga ma ga magana duk wannan ai kamar da awaci da kuma kila yunkurin shiga mutuncin wani ko wani abu ba magana aikin mutunci ko wani abu ai magana ta kace kalubale to ta ina zai zama abinda a kalubale bayan jagora na kuma mai mabiya da yawa jagora da mabiya abinda abba ka sani ba kuma mabiya ne sun sani ba su ga magana alu in ka gana baka abu wallahi shina da bukata da kaina akwai wanda ba haka nan ba ai to ai siyasa baya ga wannan abu akwai makircin zai biyo baya
ai a cin abin ai yanzu alu na iya baka kuɗi amma yana iya tura wani mutum nawa mutum biyar kai ta bani wani kaza don akwai abin ganin Najeriyan ka kuɗin da ya baka gaba ga mutane an ga an baka kuɗi amma in ya tura mutane ka duk abin da annan sun amshi cewa zai yi wata siyasa ya dai salame ka ba a cewa kai ya baka halan ka sani ko dan ban taba ta ina ka sani duk dan siyasa ne ki duk abin da ka fara gidan Alu kamar a ce gidan yau abin da ka fara gidan Aminu Alu ya sani yau abin da ka fara wallahi yau Alu ya wanke hannu ne ga siyasa ko ya jaye completely ga siyasa wallahi sai ga an yi siyasa kuma an yi taura aka sonta kuma wanda wannan da an ka zaba dole shi aiki don ya san yanzu wasu sai ka ji sun ce wasu iyaka Alu za su yi komiya na wato mutane na da wani abu siyasa kuwa bai yiwa ka ce a'a shuka cikin ka za ka mata yi don biyan bukata ya kamata ka yi unwani da hankalinka da sense ɗinka duk wani abu da ka gani na siyasa abin da ka so a'a shin wai ba wai ka ce wai kai wani ɗaya kai wani ɗaya kai kuma bukata ka ba ta biya yanzu duk shi na suka rigire yan Alu da ai duk wanda sun kai Alu din sun kai Amadu ai don Ali sun kai shi amma yanzu ga sun suna da na sani honorable bari mu shirin ya kawo gargara saboda lokaci ana daga mana hannu bari in ce a zaɓe mai zuwa kana ganin al'umma za su yadda ku kunya insha Allah mi addalili abinda addalili wato abinda addalili wanda baka sani ba yau idan ka shigo Sokoto abubuwan da ka gani ana cewa ci gaba an ka samu to na mai gina rijiya na kuma wallahi campaign 90% wallahi APC sun yi mana campaign don abinda babu abinda sun kai mana campaign irin yanzu alal misali yau ko da ka zo wurin campaign zaka ce mata raka magana tsaro ta magana lahiya da ilmi su kenan zaka magana sai walfiya yau gwamnatin Sokoto ta hito tana cewa wai za ta yi walfiya za a kasafin kuɗin da aka kai za a koma ga walwalar jama'a wallahi magana duk kwanzon kurigi na anya wannan ba tsorata ku ta yi ba ko wallahi bulata ai mun gaji da hattara ta ba mu kawo ba ai kyakkyawar sahiyar ta tun da game da ci a ganin ta fata kuke yi ka ayi ko a wallahi ai su muka yi ai yanzu duk wanda an ka ba ai tun farko wanda ka bukata a bashi bai kai ba sai da an kai an ka ga bari an ka an ka bashi wallahi bai kuma sa hannu ne rami ai wanda duk ya sa hannu rami guda an ka ci zai wallahi na biyu bai kuma sawa don in ya sa ya san ganganci yayi saboda haka duk wanda ga dan APC yanzu abin da ka bukata a dai sallamai waccan wahala da yi don babu wanda an ka sallama da an sallame shi yayi mai wallahi ya san inda dare ya mai saboda haka mu wallahi sai muna campaign 19 sai muna campaign 10 ɗaya za mu isuwa honorable wa dan takararku dan takarar mu to Allah zai samu da shi don mu ba irin da APC da mu ba a ce kaza a'a za mu hidda dan takara kuma cicintacce kuma wanda jama'a ka so menene sakonka misali daga karshe a cikin wannan shirin to sakona ga jama'a jihar Sokoto ina kira gare ku har gobe har jibi kun ga dai abin da ya kai wacce wagga zaben da mun kai in zabe na mun yi zaben tumun dare kun ga inda ta kai mu yau Sokoto duk da asibiti ka zo ba gado kaka samu ba ko asibitin biya ka zo ba ka samun gado akan waɗannan abubuwa meke suna gishiri da zuma da waɗanda 'yan kamfen sun kauna muna mun gani inda gaske suka yi mun gani in ƙarya suka yi mun gani saboda haka idan kiɗi ya canza jihar Sokoto ku bani ansa idan kiɗi ya canza kun san abin da nika nuhi in kiɗi ya canza ina buƙatar ku ba da ansa na wannan magana kowa ya san abin da ya kai kuma kowane tsuntsu kukan gidansu ya kaji saboda haka ina kira gare ku Allah kai mana zaɓi na alheri. To madalla. Honorable muna godiya da muka same ka a cikin shirin da fatan nan gaba kila za a sake wayoyo mu idan an ƙare shagulgulan siyasoshi da aka yi. Ko kuma ana ciki. Masu kallo a daidai nan za mu dakata a cikin shirin na kowa ya ɗebo da zafi bakinsa yau dai da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Sokoto muka tattauna Honorable Bello Isiyaka Kigan. Muna ƙara godiya a madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo muku kuka kalle kamar da ku ganshi musamman mai ɗaukar wato hoto Malam Abdullahi Madawaki ni na ku Nasir Jambuzu da ni jagoranci gabatar da shirin nake cewa a barku lafiya.